To shi na angon kuma? Sai Allah. Amma na ji kamar an ce amaryan ma a gidansu ta kwana. Kai ka bari dan Allah. Wallahi ka san angon mu daya. Shaman abin nan fa na al'amin akwai abin duba da yawa a ciki. To me dawo da ita gida? Ko dai gidan nasu za mu je mu jiyo me yake faruwa? Yalla bai, me yasa kake kuka? Na zaci a yanzu baka da wani sauran abin da zai saka kuka. Ai ba zan taɓa iya daina kuka ba Nura. Rayuwa ta cike take da abubuwan kuka. Habaran kai da dai. Ta irin wannan arzikin da Allah ya maka. Nura, akwai abubuwa da yawa da dukiya ba sa iya tarewa. Ina da tarihin da har abada ba zan daina kuka ba. Kuma hawaye ba zai taɓa ƙauracewa idanuna. Da gaske ne rayuwar da muka san ka da ita a baya ba taka ba ce? Tabbas ba ta ba ce. Ƙirƙirar ta ne. Ban kuma ƙirƙire ta domin in cutar da kowa ba, sai da in sama wa rayuwata wani abu da ta rasa. A iya fahimta ta, a iya tunanina, idan ba hakan ne ba zan taɓa samun rayuwata abin da take so ba. Idan har kuma ba ta samu ba, to tabbas rayuwata za ta kasance cikin haɗari. Imma in mutu, ko kuma rayu ina mai saɓon Ubangiji. Kai abokinsa ne? Ni abokinsa ne. Me ka sani game da shi?